ko kun cancanci yabo. Salawatullahi alaika ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Habibullah, assalatu wassalamu alaika ya Nurullah, assalatu wassalamu alaika ya Habibi Muhammadu Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya limamun mala'iku, assalatu wassalamu alaika ya shugaban da babu shugaba irin sa Maulana Muhammadu Rasulullah. Zauna dai da Sayyidina Rasulullah, tafi abinka a hankali Sayyidina Rasulullah. Kai ne kaga Allah ya ganka ka faɗe shi ya faɗe ka, ina wani ya kai ya Rasulullah, babu kai an yi an gama ba za a ƙara ba Sayyidina Rasulullah. Kai ne wanda aljanna take maraba da kai, kai ne wanda wuta take maraba da makiyinka Sayyidina Rasulullah. Labbaika ya akramul khalqi Maulana Muhammadu Rasulullah, ya Rasulullah ta shugaba ce take gaishe da kai. Al-Mustafa mu muna